Abubakar da Bola Ahmad Tinubu dukkaninsu musulmina amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmina in ka ji wani na kewaye kewaye na gyara Atiku Abubakar tallele na yaka gyara in ka ji wani na kewaye kewayen gyara Ahmad Tinubu tallele na shika gyara don haka yan jari hujja su sun katsai san muna yan takara su wane ne yan jari hujja gwamnonin arewa gwamnonin arewa kuma wallahi duk sanda kun ka koma cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam zaku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dade da bayani akwai hadisin abi musa al-ash'ari imam al-buhari da imam muslim dukkanin su sun fitar da hadisin hadisi ne ingantacce abu musa al-ash'ari yace dani da wasu mutane guda biyu yan uwan diyan dan uwan mahaifina mun ka je mun ka shiga wurin manzon Allah sai dai daga cikin su yace ya manzon Allah ka jidinta ne shugabanci cikin abinda Allah ya baka na shugabanci gudan najin dai yace haka shi ma sai ya kwade haka usan abinda ya kwaru sai manzon Allah yace inna wallahi la nuwalli hadhal amala ahadan sa'alahu aw harisa alayhi rantsuwa manzon Allah yi yace inna wallahi mu ina rantsuwa da Allah la nuwalli hadhal amala ahadan sa'alahu na rance da Allah duk wanda ya roki wannan shugabanci ba mu sashi inji manzon Allah me yasa manzon Allah ya rantsuwa manzo Allah ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba sahabbai za su yadda amma annabi na rantsuwa na don ya ja hankalin sahabbai ya gwada musu duk wanda kun ka gari yana bi dan mulki idanu ruhe wallahi kakku boya mai baya kakku zabe shi don ko kun zabe shi ba abinda zai yi in ba kai ne ba bai damu da addinin ku ba bai damu da rayuwar ku ba bai damu da matsalolin ku ba inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'alahu aw harisa alayhi manzo Allah ce ko ya nuna kwa dai ne tsakanin ku da Allah wazirin adamawa Atiku Abubakar ya nuna mai tace kamar ya mutu game da mulkin Najeriya ko bai nuna ba tsakaninku da Allah Bola Ahmad Tinubu ya nuna mai tace kwadai ne kamar ya mutu ga mulkin Najeriya ko bai nuna ba to kun san abinda zai baku mamaki shine yanzu ba wanda ake son aka da girma ne sai malamai kun san dalili yanzu ba wanda ake son a ba talla Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu in ba malamai ba kun san abinda ake so duk wani wanda ke magana arewacin Najeriya girma ne ya fadi na malamai dai a saura wallahi malamai dole sai kun yi a hankali yan demokradiya sun suka su kada mutuncin ku kun san yadda za a yi a kada mutuncin malamai saboda shekarun baya musamman zaɓin da ya gabata sai kaɗan ne cikin malaman Najeriya wanda bai hawo minbari yayi maganganu akan Atiku Abubakar ba wannan gaskiya ne ko ƙarya ne duk wata kalima da bata da kyau sai da an ka faɗa gare shi ba mutumin kirki na ba ba adali na ba burguna kazana kayi maganganu yanzu kuma ga naira ana son a baka ka tallata shi don ayi ma abin da ake kira ilzami don haka son akai abu da ma mutane cewa kai tataccen makaryaci haki don kai kace wani ba mutumin kirki na ba yanzu kuma ya an kai ka dawo kace ko dai can farko ƙarya ta kai mai ko ko tuba na yayi wannan ya kamata mutane su lura ku bari in yi muku ishara tsakaninku da Allah mun samu matsaloli arewacin Najeriya ko ba mu samu ba an samu kashin mutane Zamfara ko ba a samu ba an samu Kaduna ko ba a samu ba an samu Sokoto ko ba a samu ba an samu Maiduguri ko ba a samu ba Katsina haka Neja haka Kebbi haka duk wanda ya san inda Atiku Abubakar ya taba kai tallahi ko da na naira 20 na kalubalance shi hito ya nuna muna al'umma wata ba al'ummar manzon Allah ta ba yan uwa ne na musulmi ko ba yan uwa ne ba saboda kun mai da mutane da kwanya ta kifaye yanzu ka ku zuwa ku ce ai Alhaji Atiku Abubakar a sai mu ce kai dai dan naira ta hi Allah kake aljihun kana ka kawa kamfe Bola Ahmad Tinubu kudancin Najeriya an kashe al'umma arewa kudancin Najeriya ko ba a kashe ba an kashe Lagos ko ba a kashe ba an kashe Ibadan ko ba a kashe ba an kashe Anambra ko ba a kashe ba akwa Ibom an kashe ko ba a kashe ba duk wanda ya san inda Bola Tinubu ya taɓa magana game da wata matsala ta musulmin arewa da sun ka taɓa samu ko da so guda na kalubalance shi ya kawo akwai akwai to don Allah ba mu da hankali saboda haka ku yi sabunta ƙuri'a ku ku kiyaye ta wallahi duk wanda zaka zabe ka tabbatar da kana iya faɗa ma Allah dalilin da yasa ka zabe shi yan jari hujja yanzu kana tsammanin waɗanda sun ka zo sun ka raba ma dalagat dalolin nerori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta muna ishara a cikin hadisai kana tsammanin su zo su kare lafiyar ka su kare mutuncin ka su kare addinin ka waɗannan gaba ɗan su babu mai kishin addini cikin su babu mai kishin al'umma cikin su ko akwai wani mai kishin al'umma cikin su duk bala'in da ya same mu babu ruwan waɗannan mutanen mu abinda muka roko Allah muna tawassuli da sunayenka da siffofinka ga wasu nan yan jari hujja sun kawo muna ya Allah ka gwada ikon ka kare su duka ka dauko muna wani wanda ba tsammani ya ciki Najeriya ka bashi Najeriya bi kudratika wa izzatika ya aramu rai Allah na iya wannan ko bai iyawa Allah na iya kare Atiku Abubakar ko bai iyawa yana iya kare Bola Ahmad Tinubu ko bai iyawa ya Allah ka jaye muna su ka kawo muna wasu amin